ya dawo da yaransa da Najeriya da ya gama karatu. Wata 'yar karamar yarinya ita ba ta taɓa ganin tsaraicin mace ba, a ce mace ta fito. Yawancin shigar da ake yi sunan shi tsirara ne ake. Ita ta taso a musamman ɗin da akwai hishma, mata ba su nuna tsaraicinsu. Da ta zo dawowarsu Gusau, ƙaramar yarinya ta fito waje tana ɗan wasa. Farkon dawowarsu sai ta ga wata kabira da gajeren skirt da gajeren kaya tana yawo a anguwa, ta zo wucewa. Yarinyar da ta daga kai ta gani sai ta rugo cikin gida da gudu tana cewa Riyana tana kuka, tana cewa firara, na ga mace firara, tana ihu tana kuka. Ta firgita da ganin wannan manzon ɗin. Kai yanzu ka zo wucewa a titi ka ga mai mini skirt kawai kamar ba ka danta ba ko? Ya aka ya zama haka? Ya zama wato manzor mu'tad. Shi yasa bai da kyau zama a inda ake yin sabo. Kowane irin sabo ne. Yanzu misali idan namima ake yi, ana yi da mutane, in aka zauna a majalisa a yi da wani a bayansa, za a yi ta zancen wani ne, yana zuwa wajen sai a canza kwamita. Kaga ana yi da shi a bayansa ne ko? Tun kana jin abu, tun kana hanawa, Allah kai da za ka takura mana abin da muna hira mu waye. Tun ka daina hanawa kana kyamar abu a zuciyarka. Amma kuma ka ci gaba da zama a wajen, har ka zo ka saba da jin abu, har abin da zo ya fi jininka, ka daina ganin cewa wani laifi ne ba ake yi. In kana ganin laifi ne wala da ganin ai wannan ba abu ne mai girma ba. Ba abu ne mai girma ba. Wannan kuma al'amarin haka take. Ta yi har ya zanto masa al'ada, har ya zanto ba su jin kunyan Allah. Kawai kai tsaye za su ce mun canza wannan watan. Kamar mu ne mu ce ne Ramadan din nan mun yadda za mu yi azumin watan Ramadan iyadan billah. Amma sai mu ce sai yanzu muna April ko mu ce sai August. Sai mu ce sai watan August za mu yi kwana 30. Wannan kuma al'amarin kanta take ɗabi'ar mutane haka yake. Akwai wani bawan Allah lokacin muna sabis, ni ban bauta wa kasa ba, amma na yi wa kasa hidima. Muna wa kasa hidima lokacin amir ɗinmu yake ba da labari, ya ce lokacin da aka kawo su, lokacin da suka zo biyu ke karatu, ya ce wallahi lokacin an kawo su matasa daga makaranta sun samu tarbiyya ta addinin musulunci sosai, sun san hadarin da ke tattare da ganin maraici, cakuduwa da mata da sauransu ne. Ya ce wallahi farkon zuwansa jami'a, ya ce zan bai da option sai ya hau, akwai irin dogayen motoci da ake kwasan ɗalibai daga wanda zuwa makaranta ne. Ya ce tun da ban da zani na kan shiga motar, amma tun lokacin da na hau motar har lokacin da zan sauka kuka yake yi. Ya ce farkon zuwansa jami'a, ya ce kuka yake yi da hawaye. Haka in zai dawo gida, amma bai da zaɓin motar zai hawa. Ya ce amma amir lokacin da na yi muka yi semester 1 semester 2 ni ma na zo na zama ɗan jami'a, hawaye na suka rushe. Domin ta'awwada ala menene